Ammi Record. Ga haske na al'umma, kun ga haske na al'umma, Garanti rediyo tamce. Garanti rediyo tamce, ga haske na al'umma. Garanta haske na al'umma, 94.7 kamo garanta haske na al'umma. Da sha ta 'yanci tashar talaka muna yi ne don ku al'umma. Garanta haske na al'umma, 94.7 kamo garanta haske na al'umma. Tasha ta 'yanci tashar talaka muna yi ne don ku al'umma. Da farikan na ce komai Allahu za na sa farko, wa Allah da dodubo na salati da shugabanmu da ka aiko, wa haɗa da Ali ashabu waɗanda sun kazo farko. Allah ziljalal kare mu a ko'ina sarkin iko, wa Amina MK yan garanti ku dare ku yi karko. Hausa sun faɗin duni sun jifa kansa sai sauko. Kano ta dabo garin girma gaisuwa kunkuna miko. Garanta haske na al'umma, Kama da wani ba ta wani garanta haske na al'umma. Nan tufofin sauni kamo a ko'ina tashar muka kama. Birni da ƙauyuka mun zaga tashar ta nai don ku al'umma. Ma'aikatan sina da karamci ayyuka suke yi da yamma. Garanta haske na al'umma ku rike ta babu ku bala dama. Da shirye-shiryen su in suka fara tun safiya har yamma. Batu na tallata haja ku kawo su za su ɗaura gama. garanta haske na al'umma, 94.7 kamo garanta haske na al'umma. Tasha ta 'yanci tashar talaka muna yi ne don ku al'umma. Uwa mu ba da ma hasken al'umma zan wa baitika. Shirye-shiryen su kullum aman suke ta zaga layuka. Garanti rediyo uwa ce gare mu don ba ni farfaɗin haka. Amini MK na zo don ku ne na yau ta nubura da sautuka. Da na san ilawu sarki da ke yi mai ba da ɗaukaka. Garanti ta kuce tamce ta sha me tari na sirka. Fili na tallata hajoji da kun kawo da sun saka. Garanta haske na al'umma, Shiri na fanni na addini yace za mu zauna a duniya. Da shirin tushe rayuwa a ciki na yi hali muke ta kwaikwaya. Da shirin tarbiya a musulunci yace za mu baɗiyar mu tarbiya. Ganin mun koyin kyawawan halaye irin na anbiya. Sannan da shiri mai biye masa mai suna ta farkin shari'a. Garanti rediyo ta yi muku fatan kari da zama da lafiya. Garanti rediyo na aiki tukuru dare da safiya. garanta haske na al'umma, 94.7 kamo garanta haske na al'umma. Tasha ta 'yanci tashar talaka muna yi ne don ku al'umma. Karanta haske na al'umma nan tufafin sabon ba tambaya. Murdo kunno za ka ji mu a faɗin Kano don ba ni fariya. Sautukan mu binne da ƙauye ya karaɗe ya zaga nahiya. Don banan Abdullahi ba ya roro da kaje sai ka tambaya. Don garanti kowa ya zo na ta ne ba ta nuna wariya. Shi ya samu ka tsara shirin nan duk mako mai suna mazanjiya. Hasali da shirin nan duk mako wanda ke kira ke duniya. Garanta haske na al'umma, 94.7 kamo garanta haske na al'umma. Tasha ta 'yanci tashar talaka muna yi ne don ku al'umma. Garanta haske na al'umma, nan tufofin sabon kamo garanta haske na al'umma. Da sha ta 'yanci tashar talaka muna yi ne don ku al'umma.